da nake kwana nake tashi na so ka ji tausayina. Jiki da jini zafin ciwon so ya ɗaragu na ragarwa shiga auna zan so ka tuna. jiki da jini magudi da kulawar ki garan bai sona yadda kika mini ya saka na ji sanyi har raina zaman mai da ke ya saka fahimtar kyaraina hali na garo ke baki san zuciya ba a zarce ido a gani ba a raba hanta da jini amona kai kan zagaya kunne da jikina shi ya cire min zafi raɗaɗi har kuna kai ne wanda na sanya a cikin sashin raina abun fahari kai ne na ba zuciya. yau tafiyar ce zamiya ai ki tashi mu je na ga gudai kamun san ki ya zarce mini kamun lantarki dukan inda na je gunki na kan zo na yi birki so ya saka kome zan yi kina ji a jikinki ki kan tarwasa da kan shirin makiya. sannan in mutu da kai zana mutu da ke zan tsara zamana da ke ko a Kaduna miyo haƙuri na zaman mu da zami da juna tsakanin mu da ke kare da kiyo gugar zana yau na saka silke domin ban